ni din nan fa ta sanadiyan wannan ministan aka yi kokari a kashe ni, yan bida da su kashe ni, ko ba shi sanadi ba. Kuma bayan ya yi sanadiyan za a kashe ni, ko jalje bai zo yi mun ba. Kasance da labaran Afirka TV, to mai sauraro da naman subscribe sannan ka danna mana alamar tsarawa, da ta ka ne za ka samu sabon shirinmu da zarar mun dora su. Amma ya je gidan shugaban yan bidiyan nan ya durkusa yana ce baba baba. A manhaji na ahlus sunna in ka girma dan bidiya mai hukuncin ka. Kuma kan dan wannan ne shi ya hada mu da shi aka tayi da kashe ni a Gombe. Ɗansa ne ko jalje bai zo mun ba, kuma shi a wurin kuma ya hada kai kokari a kashe ni. Da kwana na ya kare wala da na mutu, da wukaki aka fito ana saka aka boye ni. Shine kai ina da jakakkuna in ka sa na sun ce ta da ka tono masa asiri, Allah kai shiru kawai, kai dan gane mahaukaci kai shiru baka san. Saboda wani lokaci jahilci ba abin da baya sawa. To ba mai wannan magana sai munafiki. Shi yasa ba kowa ne yake samun dama ya kai wata dama ta sama kuma ya riko da addini ba, sai mai hakuri. Wani baya iya tuna shi musulmi ne sai iya neman taimakon musulmai. In ya samu taimakon su suka masa abin da yake so, ko kuma iya neman ƙuri'a suka bashi daga na ya rabu da musuluncin, sai kuma ran da ya zo neman taimakon. In ba haka ba zai yi ba. Gabanin na kai kujerar da nake kai yanzu ta ƙasa da ita ma da zauna, akwai lokacin da ana ɗora ne, wanda suka fara kira na mutane ne na gamsu da su, kuma wallahi bisa ga duk abin da ya bayyana ido na, wallahi mutanen kwarai ne, kuma mutane da suke kaunata don Allah. Nasiha su ta farko shine malam, ba za a bar karantar da addini ba. Nace a'a, ai abin da zai sa a bar karantar da addinin gara a bar abun shi kansa. Ba yadda mun ce musu ku yi hakuri, ita wannan harka ta Allah ita ce tabbas, kuma da ita ake neman aljanna. Shi yasa kaga duk yadda ake cike ba mu bari ba. Akwai waɗanda kuma duk da za su ga kun karantar da addinin hankalinsu sai ya tashi, kuma za ku karantar ba ku zagi kowa ba, ba ku yi wa kowa ƙazafi ba, ba ku yi wa kowa sharri ba, bal ma cewa kuke a zauna lafiya, ku yi wa al'umma addu'a, ku yi wa ƙasa addu'a. In kai wa Najeriya addu'a, ai duk ɗan Najeriya ya shiga cikin addu'ar. Amma ba haka ne ɗan adam yake so ba, wanda bai son musulunci a'a, ka ajiye addinin ka zama ɗan duniya. In ma baka zama dan duniyan ba, to shi sai ya kokarin duk wani abin da zai yi sai ya lalata ka, haka zai. Amma ba a nasara da wanda ya rike Allah, ba a nasara a kansa. Sunna ce ta Allah, in ka rike Allah to Allah ta'ala zai taimake ka, amma wayanka bai isa yi ba. So riko da addini yana da wahala, kuma ba fa wai sai kana kujera ta ilimi ko kana ta mulki ka kai sarki ko gwamna ko kaza ba, ko me kake in ka rike da addini sai ka yi hakuri. Yanzu mafi kankantan abu da zaka dauka ba damu da shi ba shine me, kwallon kafa ko sport. Dauki Mesut Ozil, duk bala'in da ya shiga a Arsenal me ya jawo masa? Bayyana addininsa. Abin da ya shigar da shi kenan, me dalili? An tozarta yan uwansa a wata ƙasa ya sa baki. Duk bala'in da Mesut Ozil ya shiga akan wannan ne. Aka kisa shi ya buga kwallo, aka kisa shi ya yi wasa, aka ki yin komai, sanda aka tilasta ya bar wurin. Dan me? Wannan fa dan kwallo ne da ya amince ya sa gajeren wando. Amma wannan dan riko da addinin ya sa ya huta? Bai sa ya huta ba. To in kana da kokari a duk sana'ar da ka samu kanka, kuma kai ka zama ambasada na addininka. Ba wai bu zama wakilin musulunci wai sai ka zauna ka yi tafsiri ba, a'a, kwatanta gaskiya ka wakilci musulunci. In kai adalci musulunci kake tallatawa, in ka zama mai kunya musulunci kake tallatawa, in ka zama mai kyautatawa na ƙasa da kai, har waɗanda suke addinin ku ba ɗaya baka musu adalci, tallan musulunci kake yi. Ya zama duk damar da ka samu ka nuna wani alama na kyau da tsaftar musulunci da adalcinsa, na nuna cewa shi musulunci adalci ne har ga makiyinsa. Idan kai wannan tallata addini kake yi. Wannan da aka yi Mesut Ozil ya sa ya bar addinin? Ai bai sa ya bari ba. Ka ɗauki ma, ba fa yanzu aka fara ba, ɗauki Muhammad Ali, ɗan boxing, the boxing master. Shi fa ya shiga waɗannan irin bala'i na wahala tun 1960s. Aka kwace kambunsa da duniya da ya na ɗaya a boxing, a damben duniya. Saboda me? Saboda addini. An ce je kashe 'yan wata ƙasa, ya ce shi ba zai ba addininsa, bai yadda ba, ba dalili. Akan wannan wani wahala ne bai sha ba, sanda ya shiga exile. Wannan fa ba fa wai mai wa'azi bane, boxing yake da gajeren wando. Aka kwace, kuma asalinsa ba musulmi ne, asalin sunansa Cassius Clay.
daga baya zo Muhammad Ali Cassius Clay shine sunansa yanzu shine ya gane kan wani musulunci wakilci shi. amma duk wannan kuma wahalar da da ka shi ya zo hakura ba ce mun shi dan wakilta ba sai da bayan na hau 1920 sai na ga bayan da dai sai na ce kai ƙarya ne ni ba dan dariƙa bane bana wakiltan dan dariƙa sai guri ya rikice sai jiri wuka ga yan dariƙu suka dinga fito da shi na tijjaniya billahi la ilaha illa huwa har wani ya kai mu suka kafa na muna sama da Isa Ali an kai kusan minti 30 ana kikiki ga kayama da a sauko da ni yan dariƙu sun kewaye da su kashe ni don Allah ina tambayan ku jama'a da nan da ni da shi in za a auna waye mai wani hasada wake so ya kau da wani tsakani da Allah ku yi masa adalci ko min adalci kun san wani abun mamaki bayan an ɓoye ni da karfe 1 dare aka dawo da ni Bauchi aka yi su mogalin ɗina kun san mutanen Gombe 'yan da'awa da sauransu mota guda suka ciko suka zo suka min jalje suka ce malam kai hakuri wannan abin da bai faru ba mu ji daɗi ba mu ma kanmu mun daddaku da 'yan ɗariƙun nan kafin su bari muka fito da kai billahi allazi la ilaha illa huwa har yau da nake magana Isa Ali ko jalje bai taɓa mun ba in ya mun jalje kar Allah kai ni gobe jalje